Assalamu alaikum. Yawa wannan portal ne na Nigerian Youth Investment Fund NYIF kenan. Ku danna apply ku hanzarta ku je ku rijista, sun kusa rufewa 28 ga wata za su rufe. Kuma su wannan kuɗin da za su dinga bada ina kusan 500 ne. Kana kuma idan ba za ku manta ba, a baya akwai waɗanda sun yi rijistar shi, an turo musu message a wayarsu, sun je sun shiga portal ɗin, sun yi creating ɗin password, an ce za a turo musu sako a cikin email ɗinsu. To wannan bidiyon da zan saki kan waɗannan masu wannan matsalar ne, waɗanda ba a turo ma password a cikin, ba a turo musu verification code a cikin email ɗinsu ba. Idan kuka biyo ni cikin bidiyon daga farko har ƙarshe, insha Allah za ku ga yadda za a yi a turo ma password ɗin. Ka hanzarta ka je ka yi kafin damar ta ƙwace ma. Insha Allah. Ina fatan za ku danna min subscribe, ku yi liking, ku share ɗin wannan bidiyon domin ya je ma kowa, da Allah kada wasu su shagala. Yau wato ga portal ɗin nan ya buɗe, wanda ya taɓa yin rajista zai shiga nan login. Akwai wasu wanda suka turo ma message a number wayar su, to sun tura verification na email ɗinsu ba a yi ba. To hanyar da za ka bi a verification ɗin, ga didn't get verification token nan za ka danna, zai kai ka inda za ka sanya shi wannan ainihin email ɗin naka. To in kasa za a turo ma message a cikin shi email ɗin naka, da yake har yanzu akwai matsalar network, to za ka saurara gaskiya sai lokacin da network ɗin ya zama ready, to za ka ga email ɗin a cikin wayarka, sai ka verification su tabbatar da email ɗinka ne. To daga nan za ka dawo sai ka zo nan, sai ka sa VPN ko mobile number ko shi wannan email ɗin da kai amfani da shi, sai daga ƙasa sai ka sa shi wannan password ɗin wanda kai creating. To kun ga inda nake nuna maku nan, zai nuna maku ga yanan inda za ka sa email ɗinka, ga shi nan wuraren ko, ga yanan sai mutum ya danna sai ya sa email ɗin shi. Misali da ka sa email ɗin sai ka tura, to in ka tura nan kai submit, za su turo ma verification code a cikin shi email ɗin naka. Dan ga ma nan daga sama za ku ga an sa receive verification token. To wannan ita ce hanya ga waɗanda aka turo message kwanaki kenan a cikin number wayar su. To waɗanda kuma ba a turo message ba a cikin number wayar su, waɗanda suke son su yi sabuwar register wadda su wancan karan ba su yi ba, to su kuma za su danna a nan inda aka rubuta apply here, su kuma nan za su danna. To idan ka danna zai kawo ka shi wannan shafin nan wuraren. Idan ya kawo ka wannan shafin, ga yanan kaga farko za ka sa sunanka nan misali, ga yanan za ka sa sunanka, middle name in kana da shi sai ka sa, sai nan surname naka in kana da shi ma sai ka sa. To nan inda za a sa VPN ne ko, to ga shi nan na sa, sai in tura. To da ka tura za su yi amfani da wannan VPN number ɗinka ne, sai kawai su kai ka, za ka ga VPN number naka, za ka ga date of birth nashi da kai amfani wurin ɗora VPN number naka. To za ka kawai direct sun kai ka, sun nuna ma cewa ga date of birth ɗin da ka sa a wajen ɗora VPN number naka. To